Wai daddy! Daddy! Wai daddy! Daddy! Ina ma abota son kallon ƙayatattun shirye-shirye masu dogon zango? To ga ɗaya daga Multimedia Concept waɗanda suke gabatar muku da ƙayataccen shirinsu mai dogon zango wanda ake kira da Waye Dadi. Waye Dadi shiri ne wanda ya samu uba da umarni daga babban darakta A.A. Hassan wanda zai na zuwa muku a tashoshinmu guda biyu masu albarka na Waye Dadi Hausa TV da kuma Ɓaramɓarama TV a kowane sati. Sai ku biyo mu a wannan tashoshi namu masu albarka domin ganin yadda za ta kaya. Domin Waye Dadi shiri ne wanda ya tattaro abubuwa masu ban mamaki, ban al'ajabi da abubuwan almara. Sai kun zo. Please subscribe. Waye Dadi Hausa TV and Ɓaramɓarama TV.